Yanzu a bada shaida kan faɗin haihuwar shegu da ake da basira sosai, dole ne a yi misali da Da Vinci. Kafin duniya ta san ma'anar basira, kafin a san kimiyya, kafin jiragen yaki ko tanki, kafin robot, Leonardo da Vinci ya riga ya gani dukka. Ba annabi bane shi kuma ba boka bane. Mutum ne kawai amma hankalinsa ya riga ya wuce tunanin karni da dama. An haifi Leonardo da Vinci a shekara ta 1452 a ƙauyen Vinci da ke ƙasar Italiya. Ɗa ne na shege, ba shi da suna, ba shi da gata, ba shi da makaranta ta musamman. A wannan lokacin idan baka fito a gidan sarauta ba, rayuwarka ta riga da ta kulle, amma Leonardo bai yarda da wannan abun ba. Tun yana yaro yana tambayan abun da sauran mutane ba sa tambaya. Ta yaya tsuntsu ke tashi? Ta yaya tsoka ke motsi? Ta yaya haske ke haska guri? Yana saurayi aka kai shi Florence ya zama ɗalibi karkashin mashahurin mai zane Andrea del Verrocchio. Amma Leonardo bai zo koyon zane kawai ba, ya zo koyon komai ne. Zane, lissafi, injiniya, gine-gine, ilimin jiki, komai yana koya a wannan lokacin. Ana cewa ranar da Leonardo ya zane mala'ika cikin aikin malaminsa, zane ya fi na malaminsa kyau, har wannan Verrocchio ya ajiye wannan gogon tasa, bai sake zane ba. Ɗalibi ya wuce malaminsa, abu ne da bai cika faruwa ba a wancan zamanin. Leonardo ya yi imanin cewa zane ba ado bane, kimiyya ce. Don haka a dare yana zuwa yana buɗe gawar mutane, yana nazari akan kasusuwa, jijiyoyi da kuma fiskokin mutane. Abin da addini da doka suka haramta, shi a gurin shi ilimi ne. Wannan ne yasa mutane da ya zana ba hoto bane kawai, tamkar rayuwa ce a jiki. Daga nan aka samu The Last Supper, ba hoton addini bane kawai. Sanda Yesu ya ce ɗaya daga cikin ku zai ci amana, kowa da martaninsa, tsoro, fishi, mamaki, karyatawa, babu tsatsauran fuska a wannan lokacin. Mutane ne na ainihin mutane. Sannan aka samu Mona Lisa, murmushin ta rikida duniya gaba daya. Wasu sun ce wannan hoton sihiri ne saboda an ga abin da ba taba gani ba a cikin zane. Ilimin jiki, inuwa, haske da kuma fahimtar tunanin dan adam. Ba a jikin mutum da ke rayuwa ba sai a jikin zane. Zane da aka zana ta da hannayen dan adam. Amma Leonardo da Vinci bai tsaya nan ba. Kafin jirgi ya tashi ya riga da ya zana jirgi na tashi. Kafin tanki ya riga da ya tsara cewa tanki na yaki. Kafin helicopter ya riga da ya zana jujjuyawar fankoki. Ya tsara kayan nutsewa a ruwa, makamai har ma da robot. Wani abin da nake faɗa muku ba tatsuniya bane, duk suna cikin littafinsa. Leonardo kamar yana rubuta tunaninsa ne daga dama zuwa hagu, wato rubutun madubi da ba wanda ke iya karantawa. Cikin littafinsa akwai ilimin ruwa, ƙasa, taurarai, motsi da abubuwa da dama na kimiyya. Ya imanin cewa duniya tana bin doka ne, kuma wanda ya lura da kyau zai gane wannan dokar. Mutane da yawa sun fi sani Leonardo da Vinci da kirkiro Salvador Mundi da yayi. A kusan shekarun 1499 zuwa shekara ta 1505 an nemi ya zana hoton Yesu a matsayin mai ceton duniya. Wasu da dama sun taɓa yin wannan zanen, amma Leonardo ya canka yayi daban da nasu. Maimakon ya zana Yesu a matsayin gunki, sai ya zana shi a matsayin mutum mai rai. Fuskarsa yana cike da natsuwa da kuma tunani. Ya yi amfani da ilimin jiki da ya koya daga buɗe gawar mutane, sannan ya saka wannan hoton fuskan shi yana kamar yana motsi, wato dai kamar mutum mai rai. A shekara ta 2017 a gidan gwanjon Christine da ke New York, an sayar da wannan zane Salvador Mundi akan dala miliyan 450. Wannan ne yasa ya zama zane da ya fi kowane zane tsada a tarihin duniya. Duk da wannan basirar nashi, Leonardo yana shan wahala, yana barin aiki a tsaka, yana ɓata ran masu biya kamar wani tela. Mutane suna ganin sa daban kamar wani mai wuce gona da iri. Amma sarakuna kamar Ludovico da kuma sarki Francis na ɗaya na Faransa suna kare shi, saboda sun san cewa ba kowane mutum ne ke zuwa duniya da irin wannan basiran ba. Leonardo da Vinci ya mutu a shekarar 1519. Bai bar dukiya ba, bai bar mulki ba, sai tunani da basira. Ya nuna wa duniya cewa ba dole sai ka kasance ka zama abu ɗaya ba. Zaka iya zama mai zane da kuma masanin kimiyya, zaka iya tunani da kuma kirkira duk a lokaci guda.